Jama'a assalamu alaikum. To abu da mana da Allah ya wani ganci na hada dan mu tsalle inda to kai ba ni shi ne kai dole ban da yake sane ko ne ban da sai ya tsaya kada shi to abin ya wuce mun da ga dan musallacin ya hannu Allah ga dan musallacin da ko Allah kowa sawa ne Allah dan dan kan je da yanzu muna da dambe guda 8 akwai dambe na kudi tsakanin shaƙe da autan na Aisha autan balangada za ka haɗu da garkuwan tayi sha'ake autan bunga da shi da fafa shamsun ɗan bunga da shi da shamsun waɗanda dambe guda 8 tun da ana dambe da ne marba kai ne ma soye ba ta zagara maza janga Allah ka yi alhaji Ahmadu Sardauna ɗan gara Jati da mai fada da cikawa shi ya yi mara wani ya bani kyauta fili alhaji mani sarki Hausawa ya bani kyauta fili Ciyama Haruna ɗan ƙasa mai bani ya bani kyauta fili goriya ni kai ina ya baga bani ha kada mana da baba kai ba wani da daga bangaren kudu shi ne wanda ke gobe na baje wanda shi ne garkuwar kurma daga bangaren kurma na kai na ta fadi ana kuma tare da kiba dadi ana da kiba dadi ba kudu ba ta da baya ba kudu ba ta da baya nawa da kada ba ta labari nawa da kada ba ta labari an dan ga samu gwari babban mijin mai nawa na kadida bahaga nadada garkuwar kurma bahaga nadada garkuwar kurma abin ba daɗi na ma da kawana da kiba dadi Allah kawo mai girma magani ko kuma mai girma da lada sarkin gandu mai kuma da sarkin gandu ana ba tana da kiba dadi Allah kawo mu ya sai soja maganin wani soja Allah kawo mai tukun yan mayu da suna ana babatawa garkuwar kurma sabon nadada garkuwar kurma bahaga nadada garkuwar kurma bahaga nadada garkuwar kurma bahaga nadada garkuwar kurma bahaga nadada garkuwar kurma kasar kuma kai ana babatawa ba daɗi na ba da kawa hankalin bai daga bai koma gari na kai abu ya yi mutum da gana zalo
ba haka sai ke mota ake ba ba abin ne da rana ba abin ne da rana dan da na gaba darko a ta ba sai ke mota ta sa ka buge ka bari ya dawo ka kashe wallahi yanzu da damu kenan in ka buge iza ayan da kuma mutum ne bayya gaban mai gidan gaban mai gidan aha aha lalle sabon tayo da ko tayo da alaja ne ba su sai ke mota ba su sai ke mota kai la ilaha illallah muhammadur rasulullah أصابع فما لا zan sace saurata baka taba zama alhaji ta da alhaji ta da san ka da lokaci ya da alhaji amin kai na arba arba la ilaha illallah kuna ba da dama kan ba abu ne ba abu ne tsaya kada Allah ya wani kura kama kai kasa ka bi yasa kana bugun kai shege mota ya ce ka buga hannun na hannun ka bai kisa ya ba ka lamuni kai to rama wallahi in ba karama ba Allah ya san ba bani fasa ai dambe the president, the chairman of Kudu Support Group, well, is also the chairman of Burma. Burma are predominantly capital, Fulani and Hassan Islam. Well, Kudu, they are predominantly at Northwest, Northeast. Ladies and gentlemen, the chief technical director of Sport Federation of Nigeria is here. Ladies and gentlemen, the one is up. The game was good. Look opportunities there. wasannin da muke yi duka wannan jama'a ga tambayar wanda suka zo ga kuma kungiyar da ya rubutu kungiyar ma idan kuna ganin cewa ba ne members sincerity and honesty this is the technical director of federation. He is with us here today to support you, to support the tradition and the culture of the tradition. So you are welcome, Mr. John.
Dr. Ibrahim from Kano State is here with us today. Dr. Yahani Meta. Dr. Ibrahim, wallahi jama'a, wannan jayayya, wannan matakin da kuka ɗauka wallahi nasara. Duk wanda kun ka gani nan, wallahi su ne danda a Najeriya. Wallahi su ne danda a Najeriya. Ba za mu ba da al'adari da kowa kuma ku taimake mu. Kuna da kuɗi, kuna da girma, kuna da matsayi da ya kamata ku yi wannan abin da kuka so. Ko ku ɗauka kuɗin ku ba dandan ku sai musu mota ku ba su gida. Na suna nema da gillin na kuɗi nema da gillin da mutunci ni dai na yi saura ba bari na yi kiɗa a makera ban da turin gilli ba sannan mata ne haɗata ban da turin gilli ba matakanta. Faruwa shi ne al'adarmu na dambe ya zama to cewa ga jangara nan bismillah zai binti da dala saboda wannan coach ne na jihar Nasarawa ko ta saboda aka yi dambe idan ka dafa ka fadi ko an tara dambe ka sa hannu ka fadi amma an ce wai an buga kuma ba ka sa bane wannan ba al'adar mu bane za mu zanna za mu yi magana za a gyara ina rabe Allah ya sa ladies and gentlemen, look at the talent, the determination and the experience. Look at the looks, the builder. Rabbi is coming. Wallahi, that's one thing I know. In Anka Sake, in the town, I'm not going to put you in the video. In our video. Now, I'm going to get just go back there. When I'm like, that's a good answer. Live, I'll just do one day with the live, I'm going to ya kana gudu da ban kasa alfari da ba alaƙi sirade kana gudu a wallahi da ka gudu da makarar ya muna haɗu ya yi wa kuma ɗaku da to mun ga layin da mutu ya yi kamu da shi cikin daga a dawo Rabe ya yi ta kara buga da an kai wata kafa buga kowa kanku lalata ma ɗan yi ta jama'a kowa ajo bude take maman stripa na nan wanda bai san shi ba BBC correspondent kai ka dai ko ci wannan to ya san Alhaji ya kamata kai magana da na Aisha na misali ya da kano mai gida da yaro ka ga mutum
kai